Amadu ya Amadu. Allahu la ilaha illallah ya Amadu ya Amadu la ilaha illallah. Ka taimake ni ya Allah ya Amadu ya Amadu ya Rahman ya Allah, kaman arziki da irin arzikin Rasulallah. Ubangiji roƙonka nake ya Amadu ya Amadu kai salati ga mai silke, adadin ƙadarin ka yanda yake ya Amadu ya Amadu alai sahabu na duba babu kamar sa haka yake. Sallama assalamu alaiki ya Amadu ya Amadu fauƙal muƙamu sannu da aike, tara wuki mun maki ya Amadu ya Amadu na zo ki mun suturarki domin Imam Ali Sadauki. Na faɗi mata son gaibo ya Amadu ya Amadu ke da rabu ai ba mai jago, wanda ya ja fa zai sha sauro. ya Amadu ya Amadu Tunda abbanta ne Habibu to umma ta san gaibo, ke wuce ta nufar ne ya Amadu ya Amadu a so ka abi ka haƙun ne, kai ubangidan halitta ne ya Amadu ya Amadu kowa ya ja faɗan karya ne gausi san ka tsira ne. Na zo gare ka ya maulaya ya Amadu ya Amadu so da ƙauna nake da biyayya, zuciyata da kyawun niyya ya Amadu ya Amadu shi ne uba garan kujiya, taka da lafiya madafiya da sallama za na fara shigowa ya Amadu ya Amadu doka amsa uba ga nubuwa, me kyandiri uban in ya tsaiwa ya Amadu ya Amadu me farkon da ba karewa ni kai ne nawa, shugaban gwanaye na kira ya Amadu ya Amadu wanda ya yi wa halitta zarra, dan amina kamar sutura ya Amadu ya Amadu dan isar ka a kogon shira domin Zainabul Kubra. Sannan ka mai fari tatar ya Amadu ya Amadu mai Abubakar mai Umar mai Usman mai Haidar ya Amadu ya Amadu kuntun saka furai a badar tarihin ku haka ya bayar, mai takwabuna mai mashi ya Amadu ya Amadu judu mai kyan gashi, al'arshi ma tana gaida shi ya Amadu ya Amadu ga kurjini ado a jikin shi, kursi na labe gare shi, girman ka ya wuce girma ya Amadu ya Amadu me dawakai da raƙoma, abba kai mun goma shi ma ya Amadu ya Amadu ya nabi domin faɗin ma in ci arzikin masu girma. Ahmadul wara labbaiko ya Amadu ya Amadu shugaban kauni wasu a daiko, ya ma'aiki da ɗamin zauku ya Amadu ya Amadu Ahmadul wara mai alfarma zu'in su kai cire mana shakku, mai tsarkin jiki da tsarkin rushi ya Amadu ya Amadu ba kamar ka Allah wallahi, jasadin ka an daidaita shi ya Amadu ya Amadu mai biyawa halittu ba shi sannan ka nurin lahi, ni ina kan biyar ka na jibu ya Amadu ya Amadu labbai ka sahibi madalubu, ban ka dole guna habibu ya Amadu ya Amadu ya masoyi a ƙaran hubbu Amadu na ƙaran hubbu, na zo gidan ka manzan Allah ya Amadu ya Amadu daure ka tarfan Rasulallah, ko za na daina kwanan matsala ya Amadu ya Amadu rayuwa aka ce ba kayi gaskiya kwai illa, mai karama uban mu'jiza ya Amadu ya Amadu mai fitar da ruwa daga yatsa, sai halittu su dinga tsotsa ya Amadu ya Amadu Muhammadu ba abin da ka rasa, Ahmadu wai mai ka rasa. Rasuli shine ya je al'ashi
arshi ya Amadu ya Amadu duka gana da sarkin shi ga ubangiji ga bawan shi ya Amadu ya Amadu duka zauna a fadar shi dan isa har da kalman shi aradu manzon mu zababbe ne ya Amadu ya Amadu shi da Allahu abu dai ne sanda Amina ta haifai ne ya Amadu ya Amadu babu naƙuda ko da sakwanne babu datti gare shi ne da sujjada ya zo duniya ya Amadu ya Amadu yayi godiya ga sarki ɗaya duk da hakan fa bai fariya ya Amadu ya Amadu dan yana da tsarkin zuciya zashirinsa har kuya gaisuwa ga umman annabi ya Amadu ya Amadu na Amina mai kyan zubi ya maman mu ba kya laifi ya Amadu ya Amadu har a fadar ilahu rabbi ya Amina baki da aibi sayyada umma Allah ya saka ya Amadu ya Amadu kin haifi ɗanki mai albarka ya zo ana ta san barka ya Amadu ya Amadu duk halittar da ta rabe ka a radi sai ta iyo albarka almukutari ka isar mana ya Amadu ya Amadu manzan Allah kai kake mana in ka ba mu waza ya hana ya Amadu ya Amadu Muhammadu godiya har raina har da ummi da abbana yan da'irar hubbuna gaishe ka ya Amadu ya Amadu san ka muke da san ahalinka duk wuya mu muna bayan ka ya Amadu ya Amadu ni ko da yaushe ina hadarar ka ya Amadu manzan Allah me yabo za ya dakata ya Amadu ya Amadu ya ma'aiki daɗe ni nagarta in ci arzikin makusanta ya Amadu ya Amadu rabi'in ka sufi ya rubuta dai izinin ka za na biyo ta ubangiji roƙonka nake ya Amadu ya Amadu kai salati ga mai silke adadin ƙadarin ka yanda yake ya Amadu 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 ya Amadu